ga sun bar da caji hello daddy kana ina ne ga ina sun bar da caji fa daddy da Allah ka yi sori da Allah daddy dan girma Allah daddy ba kowa gurin Hajiya, gaba ɗaya na gaji ne ba Hajiya. Alhaji. Hajiya gina na ke? Eh. Me yake faruwa ne? Ka saka Annur ya ki tashi. Zunur, tashi mana. Ha ba dati, ka bani mana na gaji da dati. Ki san me ne? Nake ga gaji ne, ki bar shi ko ya huta, ki san yanayin gaba ɗaya kake sakalta yaron nan wallahi Alhaji. Kun ba sakalci ba me? Karfe nawa yanzu yaro ba zai tashi ba kace wai a bar shi kwanta. Ki bar shi dai da kun ba sakaltar da shi kake ba me wannan? Kaga sai wani ƙara juyi yake yi. Ba da ma ki bar shi kin san ni da shi ki bar shi Allah da huta. Sai ta misalin karfe 10 hakan ya dan tashi da zai dan wasa ba. In so sai za mu je wajen mutane su ga laifina ni ba laifina bane laifin Alhaji. Shikenan dai ki bar shi dai. Yawa, yi baccin ka yi bacci. Adi, kisan me baby? Kisan fa wannan yaron fa fa. Wallahi yaron ya dawo ta wannan gurin abun ba. Yaron nan ba ki ba gana ba ji dan sai miki mota ba. Fa ai yaron nan da kin na bari da gidan dan na wannan dan gidan na wannan. Yanzu aka dan da ya ta gurin. Da wai kenan. Kaki damu. Na mutum kana nan ba kana kallo na. Ya zai magana. Assalamu alaikum Hajiya. Wai na Zunur ne. Na zo ya dawo ba. Ya dawo yau kwana nawa. Kana Zunur.
shi ya bacci saboda Allah ya fuka tashi bacci ya kamata in gaishe an ga yadda suke yau kwana nawa baka zo ka gaishe ba ai wallahi in na kama su masu kidnapping din nan yana bacci ta tuburo a muka Allah ya ba mu asiri wallahi shi kalau ta tuburo ba sai wannan abu Allah sarki sun nuna wa ya kake ya tashi bacci yake to inda dai ba da magana shi kenan wallahi ba amma ya kamata in gaishe wallahi Allah ya yi magana ne yasa ina na ga da tashi abin da tashi to ni na dan wannan dan ka ya fita shi yanzu ya kwantar da shi to ya kamata in yi wuce wannan zo to shi ke na zo ja kan wannan abu ne ba wallahi shi ke wala ban ja alutar ba na ka bacci ba kai ke ba na bacci wallahi gaba ya kan wannan kofa da kwana miki a zaune ai dubbo ban Allah ba da ai yaron nan ba mu sanya zani shi ɗaya ne a gurin mu to yanzu in shi ke wala na zo shike ne zan ga dan mala wannan lamarin na dawo shike ne sai an ga ni ba sai an ga kullum muna mun tafi abun abun ya kai ni ba ba komai dan da wani wannan dawo zan ga ya kai mata ba ka kira shi a waya ma ga ya ba da saboda ya san ake nasa dan Allah kiji kisan alhaji na gaba in ya ba ya kaya kan wannan kware wallahi mun ga lai garga da mai lokacin da ka shirya za mu sama ba ba zai tafi ba ne za mu sa ba inda zai je yanda wannan ya dawo ai ba inda zai je muna kusa da shi tukunne mun ba shi kulawa ya dawo hankali ya mure kika masa gidan dawo to shikenan zan ga ma na ji masa gidan dawo zan ga ma matan nan ta bar ni in ga yaron nan wannan kada yaron nan ba ko bari zan yi dia ai wallahi wannan yarinyan ina ga matan nan ba matan wata ban abun nan mai abun nan an ba ta ba kuma ni ina ga Allah ba zan fasa da magana kinafin nan ba ni miliyan 10 na ma kana so samun ƙara kamar da kai kamar miliyan 100 haka don wannan in ne wasa gate na ma za su da shi amma abin da ya faru ina ga wannan gate ina ga wannan yaron zan ƙara yi zan ƙara sata shi saboda in samu kuɗi mai kyau ina gaba ɗaya yaron nan fa an kasa bayan an gaishe to me faru yaron tukuna Allah ta lafiya ni kasai ba na sai mutu shikenan dai bare yanzu bari tafi dan kar mata a barin kira abokin na wannan kwana biyu da ke an kama ne. Assalamu alaikum abokina kana ina ne? Alaikum salam abokina ina hanya yanzu haka ina mota wallahi. Kana mota? Na ka je haka? Baka san na yi tafiya ba ne ai tun kafin nan ke fa na faɗa ma akan zan yi tafiya ba ko ka manta ne? Ayya garanti na tana Allah kawo ka lafiya yanzu ina son magana. Ko fejin yarinyan nan ne so raga kenan ga ma wanda gaba ɗaya na yi tafiya ko? Wallahi wannan yarinyan ba ka san gaba ɗaya da aka kama ni nan na man gaba ɗaya na manta komai ba ina wada ma abokina. An kama ka ina kenan? Kai ka bari sai ka dawo kai. Sai ka dawo bari kenan. Akwai labari yanzu haka yana ta sha ma zan sauko ne yanzu na saukowa ina tunanin na kusa to ka zo mana abokina yanzu ina son magana da kai ne bishab da Allah yawa Salamu alaikum. Aja. Ya. Yaron bai tashi ba? Wallahi bai tashi ba, yanzu so nake dan mar su kafin ya tashi ko sai. Okay, to ba da maga ita na dan soka ji guda biyu. Yana kitchen. In so sai ki hada mishi da shi, duk dafa mishi. Yau ne ban ba. Okay, to shikenan. Bari ba. Ba ta yaro. Okay, a bari na shiga nan. Ba wanda ya zo amma? A ganin ka ya zo. Okay. Sai yau zai zo ganin shi. Bar shi. Kuma maganin ko da yana bai. Ba damuwa, na mishi wani abu ne kwanaki ne ga jawo shi ne. Amma ba damuwa. Ni na sai inda zan gida shi. Okay, to shike
ya ce in samu kai har yanzu bai zo ba. Bari in ta jiran shi. abokina A abokina tun ɗazu da zo ba. Allah abokina Malam. wallahi gaba ɗaya ka san sha'ani na tafiya ne gaba ɗaya mota ne ya dan mana kubsi a hanya bada mun juma da isowa ma wallahi amma dai yanzu tun da kace mu akwai labari baran ajiye jaka na fito Kai nagode abokina kenan. sarki abokina ni gaba ɗaya abubuwan ne suka yi wa fa abokina wallahi Ka bari ko abun abokina rayuwa ya zama abin da ya zama wai ba Freja ne gaba ɗaya to gaba ɗaya Freja na cikin kayan nan ina faɗa ma. Allah kuwa. Yanzu me labari ne kai wai tukunna gaba ɗaya tuda na ji shiru in na kira layin ka Freja ne a kan nan ina faɗa ma. Kai dai kawai ka bari abokina rayuwa ne ya zama abin da ya zama ni yanzu yanke baka wani abu ne ban mamaki ba kai kawai wani aiki muka je ne kai wani mai laifi aka kana ji ba wannan ba akwai damuwa me yake faruwa ne wannan ganin tukunna already ka so ka ce mun wai an dauke ka ne ko mene ne fara ji ne already to ka san gaba daya lokacin bana nan kuma mun dan yi magana da mamanku a waya amma mun gaisa da ita ne Hajiya dai amma bata fita mun da komai fa ba da bana mun komai amma dai na ji ne muryanta already kai gaba daya ma ba ka morin wannan tadin da zan baka ba okay abokina ina jin gado wannan kanin baban na wannan kana ji okay kanin baban ka nan wannan shi dai iya shi yasa aka ɗauke ni amma ka gane kai ya mana bari ka ji kana ji yawwa abin da ya faru kai abin da ya faru kenan dama kai yanzu fa abin da nake faɗa ma exactly rayuwa abin da ya riga ya zama ne fa duniya ya gama lalacewa fa yanzu dan Allah ka duba zaman babanku da zaman kanin shin nan amma zai iya aikata mai haka wani ɗawainiya ne baya mai wallahi ni ban yi tunanin hakan zai faru ba amma ka gane ban har yanzu ban sanar da babana ba ban sanar da dadi na ba gaba ɗaya dadi na ban sanar da shi ba why duniya ne fa gaba ɗaya abu ya yanzu wai menene hatta jari na ga ya bashi dadi na ma gaba ɗaya ban sanar da shi ba ko ni ka gane kawai tagen ne ban sanar da dadi na ba amma a lokacin ne da ma ka kira waya na da ko yara na nan na sa hada su da su ta station tana sun yi aiki na ka gane matsayin kai dan sanda ne ko dadi na ko hajjiya ta ma ban faɗa mata ba gaba ɗayan su duk ban sani ba amma oki ka san me kuma fa ina tunanin idan ka faɗa mu Alhaji yadda tsakanin Alhaji yake da shi Alhaji ba zai yadda da haka ba zai yadda ba yanzu ya zai yadda zai iya ka dawo gida ne ka dawo ne gida ne ko yaya wallahi ba na dawo ba kuma gaba ɗaya akwai wani dan aiki da ya rage yanzu ma mun dan samu hutu ne kaɗan saboda mun cimma burin mu akan wanda muka je kamawa wallahi kana ji zan baka aiki to ai abokina kuma lokaci ya wuce yanzu ni abin da nake tuna ma a aikin nan fa gaba ɗaya preja mun yawa ni kai gidan wallahi yanzu haka amma ina ga zan tambayi akwa a gurin aiki dai ko zai iya tura wani a can din ni sai a bana okay na me da zaka ce ba kai ba in ce har ni in zan saka aiki ba kai ba abokina karka da mu kai ba ka riga ka san tashi ne tun na kankanta da an tashi ana taimakon juna ana waye ana tare ai ba za haka ba zai faru ba ba za mu bari akai faru ba shi zaka dawo to tunda already fa ina ga a can din gaba ɗaya shikenan ya ba wani kai ka gane tunda baka gari turo mun nan ba wancan daga WhatsApp sai dan tura mar wani abu ba damuwa yanzu dai kawai za a sanya sorry in ce ma ni gaba ɗaya rikice ban ci abinci ba na baro kai yanzu ni ka bari ai ni da yanzu dawa na baro Allah wakira tana mun girki bari je kai yanzu aja ta mu ne rin kira zunnurin jiya ina yake an samu ni lafiya ya gajiya ka samu wani layin bayan nan yanzu aha Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ya. Kai ne ka tsaya nan? Na gaji. Na ji gida nan kuma na ga Na nan zo ta nan ne ina jiran wani abu ne wallahi. To menene yake faruwa? Ba ka je gida ba ka same ni ba. To
ayya ga kana neman wa tiyo a jiyo a wajen zama kai dai ba gajiyar da barkanci a wajen ka to ni dai ba wannan ba na ga zunuri ya dawo wallahi Allah gaskiya na farin ciki wallahi ai farin ciki dawo zunurin nan kana naka Allah na nashi wallahi kuwa bange yace kana naka Allah na nashi to zunuri ya dawo ga ko wani abu ka ji na ce na ji kamar to ba mu yanzu ya maganan kudin nan ka fara kenan kudi ka zai kullum a batun kudi ba yin kudi bane kudin Allah ya baka yaya na gaba yan fasana ma ka saka ma wannan ka dauki biliyan goma na ka basu ya na dubu biyar ma ya baka wani ba dubu biyar fa ba wani yawa ba da mu za ka samu to a bani kai ya wannan kaman dadi da uncle to na wannan suke kuma to na wannan to ni dai zan boye dai har yanzu ya yanzu zaban ne ko zan ba ga zunnur da mana zuwa yi assalamu alaikum na wuni dadi lafiya sai na fa wani zaga gun baby dadi to gan shi wani za ka je shi kasan yaran zamanin ne sai a hankali amma karka da mun Allah da zan mishi magana ila ina ga yaron nan to yanzu to magana dubu biyar nan dai duka ba maka wani ba tun dubu biyar nan zan baka na ce zan baka amma abin da ma ban ji daɗi shi ba zan mishi magana gida ka ji ban tare yaron nan mai ne ai ba shi in na mutu kenan ba za ka yake mishi ba kamar na ji kana magana wallahi ba kuma ne wannan kudin nan ne na ce zan tura ma je kan same ka aina na ce ka je ka zan bayar wajen hajiya ka je karba to tana na biyo sama za ka hau Allah baka budi ka bani waje mana shikenan dole ma zunnur ne mutu shi guje filos filos ya akwai matsala na me fa ko matsala kawai ka me ina jin ka fadi wallahi akwai matsala ina jin ka to wani yaro me ban rashi yaron nan wallahi akwai matsala sai yaron nan sauran ko yaron nan koyi a kawo da shi kawai kawar rashi kawai ba a kawo da shi kawai kawar rashi kaman ya kawo da shi ba duniya wani gaba da shi kenan to ai kai ka san lamari na kudin ne nawa ke bukata kawai mutu ni dai mutu ko a mutu gurin gargara mu in kiza ne za a kashe shi me kake da bukata kawai kashe shi ne za a kashe shi yanzu ne kawai bukata na kawai ga bar duniyar nan gaba da shi samu kawai sarara insha Allah karka da mu shi ma uban iso okay na kwanci uba kwanci kaga no case kuma kasan ya je wannan ya aure take kyawun mata wallahi no case karka da mu kasan ka ga da na gidan nan ya nayi kuwa kai wallahi amma kai dai kawai bari zamu alamar da fada in yi lokaci ya ko zai kira kawai ko mu okay shikenan normal ne a kashe shi ba kawai ya ba duniya kawai a kashe shi kawai ba duniya insha Allah ko ba duniya an gama zan kira su kawai ya mutu ba zan karka da mu zan kira su ya mutu Allah karka da mu na fada ma Firos ya mutu har nan okay